kallon soyayyar da yake wa ‘yarta saboda shi ƙanin mahaifinta ne. Bayan jarabawar Jibrin ta fito ya faɗi yana ƙara shirin rubuta wata. Wata rana bayan Fatima ta fita ta bar Maiwar na yarinya ya yanke hukuncin zai gwada wani abu da ita. Nan ne inda Fatima ta zo ta samu Jibrin take mai magana. A wannan satin ma tana da wani biki da za ta je ta yi musu abinci. Don haka zan bar maka Maryam kamar yadda na saba. Da wannan satin yayi Fatima ta fito ta bar Maryam tare da Jibrin a gida. Amma a wannan lokacin akwai abin da ya tafi ba daidai ba. Bayan Jibrin ya tabbatar Fatima ta tafi, a nan ya kulla kofofin gidan da mukulli. Ya ɗauki ƙaramar yarinyar nan Maryam ya kai ta cikin wani ƙaramin ɗakin su inda ya mata fyaɗe. Bayan ya gama abin da yake, yarinyar nan ta kasance ta fashe da kuka. Sanadiyan jin daɗin hakan, Jibrin haka ya ci gaba da yi saboda ya san Maryam ba ta da bakin da za ta kai ƙara. Haka Fatima ta ƙara samun wani aikin a inda ta ƙara barin ‘yarta Maryam a gida. Haka Jibrin ya ƙara ɗaukar yarinyar nan ya ƙara aikata abin da ya saba. Dan ma yarinyar nan ta kasance tana ta kuka bayan ya gama abin da zai yi da ita sannan ya sa ta yi bacci. Hakan ya zama wa Jibrin jiki, duk lokacin da Fatima ta sa kafa ta fita sai ya zo ya aikata abin da ya saba yi. Haka yarinyar nan Maryam ta koma yin kuka duk lokacin da take tare da Jibrin. Fatima ta fahimci haka amma bata kawo komai a ranta ba saboda ta san halin ‘yarta ne kuka. Haka yarinyar ta koma kasancewa duk lokacin da Fatima za ta fita sai yarinyar ta fashe da kuka, wanda kuma da ba ta yin hakan. Duk da haka Fatima bata kawo komai akan ta ba. Haka Jibrin ya ci gaba da aikata ba daidai ba shi da yarinyar. Wata rana da daddare Fatima tana cikin bacci ta tashi, ta yi mafarkin ‘yarta Maryam tana ta kuka, tana so ta faɗa mata wani abu, amma bata fahimta ba. Gabanta ya waɗu sosai ganin yadda ta ga ‘yarta a cikin wannan halin. Take ta tashi ta duba ‘yarta, ta ganta tana bacci. A nan ne inda jikinta ya bata tabbas wannan mafarkin akwai abin da yake faruwa. Wata rana yarinyar nan Maryam ta kama rashin lafiya. Da farko ta fara ɗan zazzaɓi ne, daga baya abin ya girmama. Take ta kira mijinta ta faɗa masa rashin lafiyar Maryam. A lokacin baya gari, ya je ƙasar waje ne. Take ya ce ta ɗauke ta kai ta asibiti. Ba wani jimawa zan yi ba, ina dawowa zan zo. Take Fatima ta ɗauki ‘yan nan ta kai ta asibiti. Bayan dakto ya gama gwaje-gwajensa, bai gano abin da yake damunta ba. A nan ne ya ce za a ƙara yi mata wani test ɗin, yana buƙatar fitsarinta. Ya yi mamakin ganin sakamakon gwajin da aka yi. A nan ya sa aka kira Fatima ta zo ofis ɗinsa, yake faɗa mata irin matsalan da aka samu. Aiki tana ɗauke da chlamydia. A nan ya ci gaba da faɗa mata ki yi haƙuri, amma akwai wanda yake lalata aiki. Fatima ta yi mamakin jin hakan sosai. Fatima ta buɗe baki ta ce, wannan ba abu ne mai yiwuwa ba wanda yake lalata da yata. Haka daktar nan ya faɗa mata tabbas abin da ya faɗa mata gaskiya ne, don haka yanzu za su ɗora ta akan magunguna, ta kwantar da hankalinta za ta samu lafiya. Fatima ta tashi ta dawo inda yarta take, a kwance a gadon asibiti. Nan ta shiga tunanin to waye wannan wanda zai waya ta haka. Take cewa gashi na yarda da Jibrin, ina ganin ba zai waya ta haka ba. Nan ta ce ita ta san ba wani namiji da yarta take zuwa hannunsa in ba Jibrin ba. Ta ce ko ma me za ta gano bakin zaren domin ta share tantamar. Bayan an sallame ta asibiti sun dawo gida, Fatima ta samu Jibrin, ta ce mai za ta ƙara fita. Bayan ta fita, Jibrin ya ƙara ɗaukan yarinyar